wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba. Shurafa ba za su manta ba, wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba. Farko zan kira sunan Allah ba za su manta ba, dai makama na sarki ya Allah ba za su manta ba. Zan batul lamarin bayin Allah ba za su manta ba, shurafa zuriyar manzan Allah ba za su manta ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, Rabbi Allah kai salatinka ba za su manta ba, gun Muhammadu babban zabinka ba za su manta ba, wanda shine ka bai wa sakonka ba za su manta ba, Mustafa Mahmudu ma'aikina ba za ya manta ba. Alihi na gidansa masoyana ba za su manta ba, Shurafa da nake yi wa baitina ba za su manta ba, Ali Fatima da duk imamaina ba za su manta ba, waɗanda su ne nake wa baitina ba za na fasa ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, gaisuwa ta musamman ga Tijjani ba za su manta ba, Jilani har ma Shak Usmani ba za su manta ba, gaisuwa ta musamman ga Kwamaini ba za su manta ba, Shehu Naina ku ne sani na ba za na janye ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, Zakzaki Maula ya farindu ba ba za su manta ba, Malami na mai kyawun haiba ba za su manta ba, Sanka kullum bayan min oba ba za su manta ba, Kai ka nuna min ahalul baiti har yanzu nake duba. Assalamu alaikum ya shurafa ba za su manta ba, Na iso na ina bakin kofa ba za su manta ba, Dan isar ku ku bani zani na rufa ba za su manta ba, In ku kai haka na san na dace ba za na tabe ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, Dan matsayin ku yana da yawa tare ba za su manta ba, Ilahu ya bai dukkan sirri ba za su manta ba, Ya sharifai ƴaƴayen bashari ba za su manta ba, Na rike ku ina yin begen ku ba za na daina ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, waɗanda Allah su yayi wa sarki ba za su manta ba, Je ka duba a zance mai sarki ba za su manta ba, Ya tattada hirba mamaki ba za su manta ba, Shurafa zuriyar manzan Allah ba sa yi sabo ba. Inna ma yuridullahu ya fada ba za su manta ba, Li yushiba ankum rijsa ya fada ba za su manta ba, Ahlal baiti ba su da dauda ba za su manta ba, Ta tarifi suratul ahzab ba za na manta ba. Wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba, ko matsayin ku a Qur'ani na gani ba za su manta ba, shurafa jikokin adanani ba za su manta ba, na rike ku ba wani rudani ba za su manta ba, ko batun da'a in ka duba ba za a shafe ba. Wanda ya raya shurafa ba za su manta ba, ku zo mu je mu cikin surar Baqara ba za su manta ba, inda sarki na Jalla Tabara ba za su manta ba, yayi batun jayayya da mun fara ba za su manta ba, to ga wane ne za mu koma ba za mu tabe ba. Sai ya ce mu bi
ji jalla makagina ba za su manta ba mu bidaha muhammadu manzona ba za su manta ba tare da ulul amri masoyana ba za su manta ba shurafa sune ulul amri ba za a canza ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba ta mubahala ba za su manta ba nasaran najaran maki ya allah ba za su manta ba sun kace wada da rasulullah ba za su manta ba ye fito za ayi mubahala ba za mu manta ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba su kace ka fito da yayanka ba za su manta ba fito da dukannin matanka ba za su manta ba ka zo da kanka mu ma duka a haka ba za su manta ba za mu roke la'anta gun Allah ba za mu fasa ba annabin mu da shi da sayyidi ali ba za su manta ba fatima zahra mata ga ali ba za su manta ba alhasan da husaini ɗayan ali ba za su manta ba su biyar ne al'ummar da hayin ba za mu manta ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba dan uwana in baka gane ba ba za su manta ba su kamar su ba ai ba ba za ai ba ba za su manta ba dan isar su mu ba hala ba ai ba ba za su manta ba da ya zo da masu isa babba ai ba za su iya ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba je ka duba hadisin saqlaini ba za su manta ba ku nake bi ba wani rutani ba za su manta ba na rike shurafa da qur'ani ba za su manta ba bin da ku na rike ba na shakka kuma ba za na tabe ba shurafa zuriyar manzon Allah ba za su manta ba masu kwana yin bautar Allah ba za su manta ba yau gare ku nake neman falala ba za su manta ba ni ku dafa min ahlul baiti ba za ku kasa ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba yanzu ne kuma zallar safa su ba za su manta ba wana na san kun san su ba za su manta ba Imam Ali shine farkon su ba za su manta ba ga halikotun manzon Allah ba za a canza ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba sai Hassan da Husaini farin duba ba za su manta ba Imam Ali sajjadan babba ba za su manta ba Imam Muhammad Bakir mai haiba ba za su manta ba Jafaru Sadiq shine na shiga ba zan tsaya haka ba sai Musa Al-Kazim mai girma ba za su manta ba ga Ali Rida mai yawan himma ba za su manta ba gun Muhammad Jawad zan koma ba za su manta ba na goma Muhammad Al-Hadi ba zan tsaya haka ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba sai na sha daya mai kyawun suna ba za su manta ba Imam Hassan ne askari maulana ba za su manta ba sai na sha biyu fansar ruhina ba za su manta ba Imam Al-Hujja Mahdi Qayyim ba za na manta ba wanda ya raya al'amari shurafa ba za su manta ba gai
su agun sai da maceci na ba za su manta ba saka zaki ne kai ne maulana ba za su manta ba rabbana ya kara yawan kwana ba za su manta ba ya kare mana kai baba na ahmad ba za mu juya ba godiya kuma ba zan fasa ba ba za su manta ba malamina Yusuf dan babba ba za su manta ba Sani Nasiru babba dan babba ba za su manta ba Adam Hussein garin dau godiya ba zan daina ba wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba wanda yayi yabo ga imamaina ba za su manta ba Mustafa ne shine sunana ba za su manta ba Da yarta ga ummi da abba na ba za su manta ba rabbana ya fi musu duk zulmi ai ba za ka kasa ba wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba wanda ya raya al'amarin shurafa ba za su manta ba wanda ya